Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Faruk Jibrin Ali, a cikin wannan channel tamu ta Crypto a ƙasar Hausa. Yau insha Allah zan yi magana akan abin da ya shafi yadda za ka sayi coin idan ka buɗe exchanger wacce ake kira da suna centralized exchange. To ita irin wannan centralized exchange su ne a ainihin kasuwanni irin su Binance, irin su wannan L-Bank wacce wannan exchanger L-Bank ce, irin su wannan OKX da sauran dukkanin kasuwanni makamantan irin wannan. To da zarar ka shigo daga wannan home page, in ka ga dama sai kuma ka zo ka taɓa wannan wurin da aka rubuta market gashi na kewaye. To in ka taɓa market zai kawo ka, za ka ga coins nan gurin, za ka ga akwai favorite coin wanda za ka iya selecting da kanka ka sa musu star da kanka su zauna a wurin. Sannan kuma akwai altcoin wato sauran alternative coin da ake da su a kasuwannin crypto, da sannan kuma da sauran ainihin abin da ya shafi trading pair irin na manyan coins gasu nan USD da sauransu. To bara mu tsaya akan altcoin ɗin. Ɓangaren altcoin ɗin nan muna son za mu sayi wannan TRX. To sai mutum ya zo tunda spot trade ne gashi nan, sai ka zo ka taɓa wajen searching. In ka taɓa kamar yadda za ku gani a nan gurin ga ma TRX ɗin ana. To amma bara in nuna muku yadda koma wane coin ne idan ka shigo kana nema za ka siya, sai ka zo ka taɓa wannan search ɗin, sai ka rubuta sunansa. Kamar misali mu za mu sayi TRX, sai ka sa TRX. In ka saka TRX sai ka yi searching. Kamar yadda za ku gani ga TRX nan ya fito da trading pair kala-kala. Akwai TRX Ethereum, akwai USDT, akwai TRX BTC, akwai TRX USDC. Dukkaninsu trading ainihin pair ne wanda za ka iya siye da su. To mu za mu siya da USDT ne kamar yadda za ku ga star a kansa, daman yana cikin favorite coin wanda nake amfani da shi. Saboda haka da zarar ka taɓa shi zai kawo ka wannan wuri na siye da siyarwa kamar yadda za ku gani. Nan gurin an saka buy wato siye kenan. Sannan nan gurin kuma an saka ainihin wato sell inda wannan jan yake. Wato ya zamana idan za ka sayar da kayanka kenan. To tunda mu yanzu siye za mu yi, kawai sai ka zo ka taɓa buy. Da zarar mutum ya taɓa buy zai kawo shi wannan wuri da zai sanya order. To wajen order nan a lura za ku ga nan gurin a sama an rubuta limit order gata. To wannan limit order ɗin ita ce order wacce take daidai idan ka saka ta ba za ka samu wata matsala ba ta wajen sayi ko siyarwa. Saboda limit order shine abin da ka ƙayyade farashin za ka sayar da kayanka. Shine abin da za ka jira har kasuwa ta siya. Kuma in siye za ka yi shi ma abin da ka rubuta za ka siya shine abin da kasuwa za ta karɓa har farashin ya zo daidai da wannan buƙatar taka sannan a sai maka. Shine abin da za ku gani na odoji a daidai wannan gurin. Yanzu wannan odoji ne da aka sanya gasu. Nan duk odoji ne gasu nan. Yauwa nan duk odoji ne aka sa, amma wannan odojin duk na siyarwa ne. Wannan ma odoji ne aka sa amma wannan kuma na masu siye. Saboda haka kowa zai iya sa odarsa daidai yadda yake da buƙata na farashi. Ka jira ko ka sa na daidai da abin da kasuwa take reading kamar wannan, ko kuma ka sa wanda ka ga dama sai ka jira idan farashin ya zo kai sai a sai maka. Shine abin da ya shafi limit order. Wanda in kun buɗe ciki za ku ga akwai market order kamar wannan, akwai limit order, akwai market, sannan akwai stop limit. Kowanne za ka yi amfani da shi amma don ka samu gamsasshen ainihin alaƙa ta siye da siyarwa sai ka yi amfani da limit order. Saboda haka mu yanzu za mu sayi Tron na $2.7. To idan ka zo in ka ga dama gashi dai a farashin yanzu yana reading na wannan
wannan 0.055219 kenan a daidai lokacin da muka shigo. Amma yanzu mun lura za mu ga farashin ya ɗan ɗaga. To domin mu yi maza mu siya tunda tutorial muke yi, za mu canja yanayin farashin sai mu ƙara daidai da abin da kasuwa take yi. Yanzu shine wannan farashin da yake reading a kan kasuwa. Saboda haka sai mu sa za mu siya na 100%. Ga shi nan ya hau. Za a ba mu tiren ƙwaya 49 sai ka sa buy. To kun ga yanzu muna sawa ya siyo. Yanzu da ka zo cikin wallet ɗinka ka duba za ka ga tiren guda 48 TRX a nan gurin. Saboda haka yanzu ya riga ya ci kenan, mun siya kenan. To idan kuma za mu siyar fa sai mu sake dawowa ɓangaren trade. Sai mu zo mu taɓa ɓangaren sell. A sell ɗin nan mun siya a farashin 0.05522 ne, haka ne farashin da muka siya. To yanzu kuma gashi farashin ya ɗan sauka zuwa ƙasa. Saboda haka ba zan sai da shi a faɗuwa ba. Zan iya saka farashi na kamar yadda na siya 0.222. Alabashi sai in jira har farashi ya zo kansa. Shine yanzu order da zan saka. To yanzu gashi nan na sa shi ma zan siya 100% gabaki ɗaya. Zan sai da shi kamar yadda na siya. Amma in kun lura za ku ga kuɗin sun ragu saboda me an ɗauki caji wanda kasuwa take ɗauka. To saboda haka ma ni yanzu ban gamsu ba sai na daɗa ƙara farashin wanda zan jira farashin ne har ya zama lokacin da za a siyan mun da kayan. Yauwa yanzu zan ɗan ƙara farashi zuwa 2.2 kamar wannan 58 haka. 2.02 bari in sa 52. To still dai kusan farashin daidai yake da wancan. So dai bara dai in siyar kawai tunda tutorial ne. Amma dai gashi nan farashin yana ɗagawa. Zai iya zuwa ya reaching wannan farashin da muka ajiye. Gashi nan dai na bar shi a haka zan sa sell. To saboda haka gashi nan na sa order ga order nan a ƙasa ta sauka. Amma farashi da kasuwa za ta siya bai zo kansa ba. Saboda haka zan bar shi a haka da zarar farashin da zai siya a kasuwa ya zo kansa zai siyo. To wannan shine yanayin yadda ake siye da siyarwa a cikin kowace irin centralized exchange ne. Ubangiji Allah ya bamu sa'a, Allah ya datar da mu. Kada a manta a yi subscribing a wannan channel tamu sannan a yi liking, a yi sharing, a danna ƙararrawa domin sababbin shirye-shiryen mu.